alaikum. Assalamu alaikum. Kai, yarinyar nan ko mata nan ne, kai, ne waɗannan duniya ta yi kyau, arziki ya yi, sai ta mun samu yanci cikin sa'a. Hey, darling, my sweetie, I love you. Ai ni din ne na ƙara dawowa ne a gida. Da fatan zaki bani a birnin soyayya. Domin san da nake wuce ya wuce sanin ɗan adam. Ai ina bala'in sanki. Ai je ma fa ina bacci ke nake ta tunawa. Wallahi je ina bacci kawai tunanin ki nake. Kina cikin zuciyata. Kin higa professor binnin karkashin likitan kai ki alƙur'an kin higa karkashin zuciya. Kai dakata. To ina jin tafiya. Ni ban ce kakka sake zo buga min kofar gida ba. Yo ai a cikin so ne. A cikin so ne ai dan sanda ya kama kare. Aka ce ice a cikin aiki ne. Wallahi saboda sanda nake miki. Alƙur'an gona ma zan baki. Sanda kake mun? Wallahi. Wannan sa baka da zuciya na duk wulakancin nan kana zo ai ayyam na soyayya. I love you na soyayya. Kamar zuko ki ba. Baki na da kika san kyamara. Ina bacci ba kamar zuko ki. Kai, I love you. Ke Alƙur'an ko kina kuka auren nan ba sai an yi. Ke zan iya sai da gona an aure ki. Alƙur'an zan iya sai da gona an aure ki. Ke diyan da turanci hau. This one na no house, no English. This one na dan Bahawi. You know what? This one na kabila. Kai, duniya Alƙur'an da baka zan duke ki. Ke Alƙur'an yana sai da gona na aure ki. Ko kina kuka he an. Okay, you know what? Dan Allah ka sake zo buga min kofar gida. Na zo, wallahi na zo. Dole ai auren nan ko kina. Wallahi ko kina kuka he na aure ki. Alƙur'an ko kina kuka he na aure ki. Kar ki ji da wai ki faɗa a gida. He na aure ki wallahi ko kina kuka. Sai da ni ba. Saboda aure in saru gona in sayar ta babana. Gonaki na da sun kare. How many lands do you even have? Ba, no here English. Ayu na Hausa. How many lands do you have? Da ni suna na sai ne. Ya girgimo. Alƙur'an ko kina kuka yana aure ki. Ke Alƙur'an yana aure ki ni zaki wa turanci zaki da kika kokwa. Wallahi na sai da gona na aure ki. Da duk gona in sayar mun yi aure duk gonakin baba na sun kare. You want to marry me ko? Ni suna na. To wallahi idan baka ba wannan wajen ba zan kira maka police yanzu nan. Police? Yes. To talauci ayi da police. No da ka ta tsaya. Ka gode. Ya, yayi.